kuna jin abin da ya faru a garin Kano. Labari mai sosa zuciya, labari mai tada hankali. Magidanci ne da kimarsa da darajarsa da kamalarsa, idan ka gan shi bai saba maula ba saboda yana da abin hannu, yanzu babu. Yawa yi gari rana ɗaya ba abin da za a ci a gidan shi, yawa yi gari na biyu babu abin da za a ci a gidan shi. A rana ta uku shine fa ya tashi ya je ya samu mai awo, mai sai da awo hatsi, ya ce masa, wani ka yi ma Allah ka bani bashin kwano 2 na shinkafa, zan kawo maka kudin. Wannan ba Allah ya ce ka yi haƙuri, kayan nan mu ma ɗauko su muke, kuma idan muka ɗauko su ana ta karɓar bashin nan saboda halin da ake ciki, ni ma in an karɓa ba a biya, ka yi haƙuri, ba zan iya baka ba. Haka bawan Allah nan ya koma gefe ya tsuguna ya shiru. Ashe akwai wani kusa da su, sai ya hango wannan bawan Allah yanda ya je ya tagumi, sai ya zo ya samu mai kanti ya ce, wancan bawan Allah ba shi bane bawan Allah da na ji yana cewa dan Allah ka bashi kwano 2 na shinkafa zai biya? Ya ce shi ne, wallahi ba a biya ne, an ba ina bin bashi. Sai ce ba shi kwano 2 ni zan baka. Ku sabon ne faru, an auna kwano 2 na abinci, an je an kan masa, an ce malam ga abincin nan, wallahi tallahi ana zuwa na taba shi yaran su. Allah ya ɗauki ran shi. Allah ya ɗauki rayuwar shi a gurin, zuciyar shi ta buga, ya koma ga Allah. Mas